Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon, wannan shine bidiyon da za mu yi creating. Saboda haka bidiyon yana da ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko shine kamar haka. Za mu yi amfani da ChatGPT mu yi creating ɗin prompt ɗinmu da za mu yi amfani da shi. A wannan ɓangaren za mu yi amfani da image generator. Misali, za mu iya amfani da shi kansa ChatGPT ɗin mu yi creating ɗin image, ko mu yi amfani da Piclumen, ko mu yi amfani da image FX, ko mu yi amfani da duk wani application ko website da zai mana generating ɗin image. A wannan ɓangaren kuma za mu yi creating ɗin video from the image generated. Za mu yi creating ɗin video daga image ɗin da muka samu. Sai ɓangare na a ƙarshe, za mu yi amfani da CapCut, mu yi amfani da shi wajen editing ɗin wannan bidiyon da muke so mu haɗa. Shi ne kawai abin da za mu yi amfani da shi a ciki. Saboda haka a nan zan zo in bawa shi ChatGPT abin da nake so min creating, amma kada bidiyon ya yi tsawo. Na creating ɗin prompt ɗin gashi kamar haka. Kawai abin da na rubuta masa shine create a 3-scenes vlog of a dark-skinned lady cooking. First in her kitchen washing the veggies, and the second in her kitchen cutting the veggies, and the last frying the veggies with the consistent character of the lady and kitchen design. And the kitchen is modern. Abin da nake so in ce kenan, ko kuma in ce and is modern kitchen. Give me a prompt that make all the 3 scenes consistent. Kawai shine abin da na rubuta. Da haka kai ma za ka yi creating ɗin shi, ko kuma ka yi screenshot na wannan, amma zan ajiye muku shi ma a cikin description, ko kuma inda za ku iya ganin shi comment ko wani gurin makamancin haka. Da haka sai in zo in danna nan generate, sai mun generating ɗin wannan prompt ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan ya mini generating ɗin prompt ɗin. Kun gani? So abin da za mu yi, kun ga ya mana creating ɗin prompt ɗin. Yanzu za mu yi copy ɗin prompt na farko, sai mu je mu ɗora shi a Piclumen, ko mu ɗora shi a image FX a step na biyu kenan. Ko kuma mu yi amfani da ChatGPT ɗin idan ma zai iya mana creating. Amma yana tunanin nawa zai iya yi, wataƙila zai yi, naku kuma ba lallai ya yi ba. Amma idan ba zai ba, za ka iya amfani da Piclumen ko kuma sauran website na creating ɗin image. Saboda haka zan gwada idan ya yi, in kuma bai ba sai in fita in je wani image ɗin. Bari in tambaye shi. Can you generate all these images from the generated prompt? But make sure to make it consistent throughout. Sai ka danna. So in zai yi, gashi nan ma ya fara getting image. To amma ban sani ba idan kana amfani da na free ne, so zai iya ce maka ya yi reaching ɗin limit ɗin da zai iya maka creating. So amma nan akwai abin da na manta ban sa masa ba. Na so in sa masa ya min creating ɗinsa in an aspect ratio of 16:9 ko 9:16. So it depends. Amma yanzu ce bani shi in an aspect ratio of 16:9. Bari in ce masa haka. Please make it to be in an aspect ratio of 16:9. Ina jin YouTube kenan ko? So kun ga yanzu gashi ne yana min getting started. In kuka kula za ku ga min creating ɗin image ɗin da nake so. So amma ina so ya zama mini in an aspect ratio of 16:9, saboda ina so ya zama kamar na YouTube ne haka. Yauwa, to masha Allah ya min creating ɗin image ɗina. Ya yi amfani da paste prompt ya min creating ɗin image ɗin. Kun ga yanzu wannan gashi nan, amma ba a ganin alamun ruwan yana zuba. So wannan muna amfani da ChatGPT muna yin chatting da shi.
bari mu ce masa make water drop from the tap, from the tap in the same image generated above. Wannan yana nuna muku yadda za ku dinga amfani da chat GPT ne, ba lallai sai wajen creating ɗin image ɗin ba. Ko da ka tashi design in yayi maka abu kana so ka ƙara masa wani abun sai ka ce ya ƙara maka kaza akan wannan image ɗin. So insha Allah yanzu zai nuna mana yana ɗora mana ruwan yana zubawa a cikin sa. Bari ya ƙarasa mana. Kun ga yanzu ya making ɗin image ɗinmu ya zama consistent, saboda idan mun kula so bai sa mana ba dai. Amma ga shi nan in ma na farkon kake so ka yi amfani da shi duka za ka iya amfani da shi. So kun gani? Bari ma in yi downloading ɗin na farkon saboda shi ma ya yi kyau sosai. So kun ga shi kenan ya mun. Yawwa. Sai mu ce go to the second prompt generated. Kun gani sai nuna mun haka to generate the image, sai mu ce musu generate the image from this prompt consistently. Mu sa masa consistent saboda muna so image ɗinmu ya zama consistent, ya zama the same kalan fuskanta da waye nata from the previous image created. So sai mu jira shi mu gani. Yauwa, kun gani yanzu ya yi mana creating ɗin wannan image ɗin. Kawai saboda haka sai mu danna mu yi downloading ɗin shi. Kun gani? Sai na gaba sai mu ce masa go to the last prompt to generate our image. Ba wannan na gaya muku ba lallai ya yi maka ba, zai iya maka generating ɗin image ɗin ko kuma bayan da kake so ba. In ya maka bayan da kake so ba dole za ka yi amfani da sauran image generator ka generating ɗin image ɗinka. Generate this image. Sa masa kuma from the prompt created ba. But amma me tunda muna chatting da shi yana iya fahimtar abin da the previous one duka zai fahimci abin da duk kake nufi. Yauwa, so kun ga yanzu ga shi ya mana creating ɗin wannan image ɗin with consistent character. So yanzu shi ma sai mu yi downloading ɗinsa. So yanzu mun gama amfani da step ɗin chat GPT, duk da na yi amfani da shi wajen creating ɗin image ɗina. So yanzu za mu tafi step na uku. Step na uku shine za mu yi generating ɗin video from the images created. So yanzu sai mu yi amfani da duk wani application shi ma. Akwai Hello AI wanda da yawa muna jin daɗin amfani da shi. So amma matsalarsa ba free bane ba. Mu kuma muna son amfani da na free ne. Saboda haka za mu yi amfani da wannan application ɗin. Pixbus idan baka da shi za ka iya ɗauko shi a Play Store. Shi dai yanzu yana acting ne free. Idan kuma za ka iya subscription na Hello AI
za ka yi amfani da shi wajen creating ɗin videos da kuma shi kansa images ɗin. So yanzu abin da za mu yi shine za mu yi creating ɗin account, sai mu sa login with email, amma kai ka sa login with Google, saboda ni na amfani da shi ne na creating ɗin wasu abubuwan, so ya nuna min sai dai in shiga nan haka. So bari mu create 1 2 3 4 5 at AB. Bari mu gani. Yawwa, yanzu na riga na yi login a kai, to amma matsalar shine ba zai bani bidiyo na guda uku ba, saboda in kuka kula za ku ga ina da credit guda 4 ne. To amma kai login da naka zai baka guda 100, kullum suna bada guda 100. To na yi amfani da su ne na creating ɗin wani bidiyon ne. To saboda haka za ka danna nan wurin da aka bi plus ɗin nan, kai create kenan, sai ka danna shi, zai baka image ɗinka sai kai creating. So kun ga yanzu za ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Na farko shine wannan, so amma kun ga shi ba irin wancan bane ba, saboda haka zan yi canceling ɗin shi, zan ƙara shiga create. Ok, shine muka ɗauko wanda size ɗin shi ba ɗaya ba. So amma abin da zan yi shine zan amfani da wannan, tunda duka ɗaya ne, kawai image ɗin ne ya bambanta. So kun ga yanzu wannan gashi na ruwa yana zuba, to sai ka ɗauko prompt ɗin, kun gan shi kamar haka, sai ka zo chat GPT ɗinka kai creating ɗin prompt ɗin da kai creating, sai ka zo ka ɗauko su. Kun gani yanzu da haka zan ɗauki duka prompt ɗina, sai kai copy, kuma za ka iya ajiye shi a kamar notepad haka, wanda za ka yi amfani da shi wajen creating ɗin image ɗin. Sai ka shiga select, kun gani yanzu sai in shiga iya nan, na yi copy ɗin na farko, sai in ƙara copy ɗin na biyu. Amma in ba zai maka ba kai copy one by one, sai ka je kai pasting. Kun gani na yi copy na uku, tunda 3 scenes ne, ba na buƙatar sai na ƙara dawowa. Yanzu kawai sai in koma kamar haka. So bayan na riga na koma kamar haka, yanzu zan danna nan gurin, sai in danna nan alamar nan ta littafi, sai in je in ɗauko wannan shine na farko. Kun gani sai ka danna generate. Kun ga yanzu gashi nan yana generating. So wannan is better and is very fast. Kun ga har ya fara generating ɗin image ɗina. Da haka sai ka jira shi kawai ya maka creating. Yauwa gashi na ya nuna min yanzu. Kun ga yanzu gashi nan. Yanzu zai ɗan yi sacin kaɗan, kuma zai buɗe min shi mu gani mu downloading ɗinsa. Amma kada ku manta, na gaya muku ina da 40 credit ne. Zan create ɗin guda 2 ne kaɗai, dan ba zan yi creating ɗin 3 ba. Kuma idan na ce sai na ƙara login da wani email ɗin, sannan kuma zai ja bidiyon ya tsawo. Amma ka bi steps ɗin a hankali. So kun ga yanzu gashi nan ya min creating ɗinsa, sai ka danna download. Amma dole tunda na free ne zai sa maka watermark, kuma baka so watermark za ka iya amfani ka je ka yi making subscription. So amma yauwa cancel, sai mu shi back, sai ka yi making subscription. To amma za ka iya amfani da, ko da ya maka creating ɗin abun ɗinka da watermark, za ka iya amfani da wani blur haka, ka ɗan goge watermark ɗin. Ka ga dama ma za ka iya barin shi a haka. Sai ka ƙara danna create. Yanzu kun ga credit ina remain 20 credit. To yanzu zai min creating ɗin ƙwara ɗaya ne kaɗai, daga shi ba zai ƙara min creating ba. So yanzu kun ga na farko, sai na biyu. To shi kuma wannan kun ga babu wuƙa a hannunta. Da haka sai in fita, sai in ƙara shiga create, sai in ƙara upload, sai in duba wannan shine mai wuƙa a hannunta tana amfani da ita. So shi ma wannan babu. Amma sai ku duba a hankali wajen creating ɗin image, ka tabbatar akwai wuƙa a hannunta wanda zai daɗa fitar da shi ya baka yanda kake buƙata. Da haka sai kai creating ɗin prompt ɗinka nan. Ok, sai ka sanya prompt ɗinka kai amin. So kun ga na biyun mu, cutting the pages, na gaya muku ku tabbatar akwai wuƙa wajen creating ɗin image ɗin, ban kula ba, nisa ya fitar min da shi ba wuƙa. Amma ko da babu, saboda abun ka ya zama ya yi clear sosai, sai ka ce a prompt ɗin ya ƙara sa maka wuƙa. In bai baka ba sai ka ƙara cewa generate, sai ya ƙara maka regenerating ɗin wani. Saboda haka shi ma yanzu za mu ɗan jira shi kaɗan ya ƙarasa.
yawwa. Kuma shi ma yanzu ya min creating, saboda haka yanzu na yi exceeding din, na cinye credit ɗina complete. Sai kai creating din na uku, to amma ni ba zai ban dama na yi creating na uku ba saboda na cinye credit ɗina complete. Amma akwai wanda na yi, tunda na riga na yi da wasu, zan nuna muku shi kuma yanda ake creating din shi a cikin step na hudu kenan. A wannan step din na hudu, abinda za mu yi amfani da shi shine application namu na CapCut ko kuma sauran duk wani application na editing, sai ka yi amfani da shi wajen ka haɗa bidiyon naka da komai da komai. Saboda haka yanzu zan je in shiga CapCut kai tsaye. Idan ka zo ka shiga, wannan shine abin da zai fara buɗe maka home page na shi, sai ka je ka shiga ka ɗauko project naka ka duba kamar haka. So yanzu za ku ga ina da waɗannan bidiyoyin da na yi generating ɗinsu at the same wannan pix packs ɗin, dan su ne suka cinye min credit ɗin ma. To saboda haka wannan na farkon, na ƙasan shine na farko, sai na biyu gashi, sai na uku gashi. To sai ka danna gashi, kun gani? Amma na ga akwai HD, sai ka sa HD saboda ya fi clear sosai. So kun ga yanzu gashi nan. Bayan ka ɗora su kamar haka, sai ka zo ka danna nan gurin audio. Muna so mu sa masa sound, wato kamar ruwan yana zuba daga cikin shi famfo ɗin, sai ka danna sound. Bayan ka danna sound zai yi searching kaɗan in kana da data sosai, inda network kai, sai ka zo ka yi searching ɗin. Muna so mu sound ɗin me muke so mu sa, shine tap, water flow from the tap. Sai ka danna search, sai ka yi searching ɗin shi. Bayan ya yi searching kaɗan zai buɗe maka, sai ka danna ka zaɓi wanda kake so. Yanzu ga shi nan kana yi. Bari in sa wannan. So sai ka zo. Wancan ne yake abin nan. Amma zai daina yanzu ne insha Allah. Yanzu sai mu zo daidai nan, sai mu yi cutting ɗin shi. Sai mu danna subhanallah. Yawwa, sai mu danna delete. Gani? Bari mu ƙara shiga, sai mu kashe shi. Yawwa, to ya daina. Sai mu dawo, kun ga daidai nan. Yanzu idan ka zo ka kunna shi, za ka ga yana wannan zuban. Gani? To haka zai maka. In kuma kana so ka rage volume ɗinsa, sai ka danna volume haka, sai ka rage shi. Kun gani? Sai ka zo nan ɓangaren shi ma. Kana shiga a nan, kun ga me take yi, tana cutting ɗin vegetables. To sai ka shiga shi ma sound, sai ka danna nan back, sai ka danna sound. Bayan ka danna sound, shi ma sound ɗin me, sound cutting of showbiz ko kuma wani abun makamancin haka. Shi ma sai ka danna search, ko kuma ka danna cutting frying, shi ma duka zai baka. Kun gani? So shi ma kaga wannan da muka danna exact ya yi mana, ba ma wani buƙatan dogon turanci. Kawai sai mu zo shi ma daidai nan. Kun gani kamar haka? Sai mu danna split, ya mana splitting, sai mu danna delete. Kun ga yanzu sai na ƙarshe tana frying. To sai mu danna shi kuma menene frying sound. Shi kuma sai mu shiga shi ma sound. Sai mu danna shi ma frying cooking sound. Sai mu yi searching ɗin shi. Frying cooking sound. Shi ma sai mu danna search. Shi ma insha Allah network ɗin yana da ƙarfi, zai mana faka-faka. Kun gani? Kun ga wannan ma ya yi. Just you can add it. Shi ma wannan sai ka rage masa volume. Mun manta ba mu rage volume ba, sai ka daidaita shi a wancan. Idan a size ɗin da ka sa shi a wancan, kun ga wannan shine na ƙarshe. Da haka sai mu zo daidai nan. Shi ma sai mu danna cut, sai mu split, sai mu danna delete. Kun gani? Sai mu danna nan ma, sai mu danna delete.
To kun ga yanzu abun mu za ku ga in kai playing din shiga shi kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan ruwa yana zuba from the tap kaman gaske. So sai step na biyu, kun ga gashi nan tana yin cotton tana yankawa. To shi ma wajen yankawan zaka zaɓi wanda take yi exactly haka shi ma. Nan in sound ɗinsa yayi yawa shi ma zaka iya ragewa dan abun ka ya tafi. Amma sai ka saita volume ɗin. Idan duk misali ka sa shi a 40, kowanne sai ka sa shi a wani, kowanne step sai ka sa shi a 40. Daga nan sai ka danna export. Sai ka yi exporting ɗin abun ka, zaka ga faka-faka ya maka exporting ɗin shi. So kun ga yanzu ya game complete, ya game mana exporting. Yanzu idan ka shiga folder ɗinka za ka gan shi. Bari in shiga cikin file ku ga, za ku ga insha Allah ya mun creating ɗinsa cikin sauƙi. So kun gan shi? Sai wani babban abun burgewa shine bayan ka gama, idan ka ga yayi nauyi, kun ga yanzu muna da 15 MB. So muna so mu rage masa yawan MB. In kuma ka ga yayi maka daidai so zaka iya barin sa. So amma yanzu ina so in rage masa nauyi ne ko da kaɗan ne daga ciki. To don haka sai in yi amfani da application na Panda. So kun ga yanzu gashi yana da 16 MB. So kawai sai in zo in danna akan shi wannan bidiyon. Kun ga gashi nan ya yaka. Sai ka danna ka tafi next. Bayan ka danna next, idan ya kawo maka kamar haka, kada ka danna small file ko medium file, ka danna ka tafi large file, saboda ba zai rage maka quality shi ba, amma kuma zai rage maka nauyinsa. Yanzu in kuka kula za ku ga yana da 16 MB, to sai ka danna compress. Yauwa, na gaya muku ba zai kai 8 ba, ba zai kai rabin shi ba. From 16 to 3 MB, kun gaya mana sosai. So a nan guri idan kana so ka yi naming ɗin shi sai ka yi naming ɗinsa. In kuma baka so ka yi naming ɗinsa sai ka zo. Amma yanzu bari in naming ɗinsa duk da haka, bari in sa cooking block. Gani? Bari in goge sai in sa cooking block. Sai ka danna OK, sai ka danna save. So wannan shine the beauty of Panda application. Zai rage maka nauyin bidiyo yadda kake buƙata.